Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna abin da ya kamata mu sani. Shiri ne da ke zuwa mana daga wannan makaranta mai suna Ihya'us Sunna Foundation wacce take Magume a garin Zaria. Shirin na karban bakuncin malamai ne daga makarantar bisa wani maudu'i da shirin ya samar domin mu ji daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya sanashe su na ilimi. To kamar yadda muke iya gani a yau muna tare ne da malaminmu mai suna Sheikh Muhammad Sani Shehu wanda aka fi sani da Malam Tambala. Ya Sheikh, muna yi maka barka da zuwa da fatan an zo lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To Sheikh, idan aka yi gabatarwa irin wannan ana bijiro da shi maudu'in shirin ne domin a ci gaba da tattaunawa a kansa. Kuma a yau insha Allah ta'ala za mu tattauna ne bisa wani maudu'i mai muhimmanci wanda galibin al'umma abin da ya bayyana sun gafala da shi sun rabkana, ko dai kaga ba sa aikatawa gabaki daya ko kuma kaga ba sa aikatawa yadda ya kamata. Wannan abu ba komai bane face gaisuwar musulunci. To ya Sheikh, idan aka ce gaisuwar musulunci kowa zai kawo sallama ake nufi. To ya Sheikh, menene ma'anar sallama? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya wannan maudu'i da kuka ainihin samar babu ko shakka akan yana daga cikin maudu'i mafiya muhimmanci a abin da ya shafi rayuwar musulmi. Ita sallama, idan aka ce gaisuwa, sallama kenan dama shine assalamu alaikum. Ba farko dai ma'ananta galibi musulmi ba su ma ma'ananta ba. Assalamu alaikum shine amincin Allah ya tabbata a gare ku. Duk wanda ya hada da kai maka wannan ku, to babu ko shakka akan ka dauke shi a matsayin babban masoyinka. Ma'ana addu'a yake maka, ma'ananta shine amincin Allah ya tabbata a gare ka. Kaga kun amincin Allah ya tabbata a gare ka, kaga mace ba ai. Haka ne ko baka bane? To da a ce za mu rika irin wannan abun, gaskiya za ga muna zaune lafiya. Naka a takaicin takaitawa kurin ma'ananta kenan da Hausa. Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Insha Allah ta'ala. Alhamdulillah. Mun gode ya Sheikh. Abu na gaba dangane da ita sallamar. Galibi addinin musulunci idan ya zo da abu yana yin bayani dangane da al'amarin da ya shafi falalarsa. To dangane da ita sallaman ya Sheikh, menene falalarta? Gaskiya sallama tana da falala masu ɗimbin yawa. Daga ciki annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, annabi ke cewa ati'u ta'a, ku ciyar da abinci, sannan kuma ku yi sallama ga wanda kuka sani da wanda buka ainihin sani ba. Kaji ɗaya ko? Sannan ya tabbata a hadisi har ila yau, al-Imam Muslim ya rawaito hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Kaga duk fafatakan musulmi dai kam, to bai wuce dai shiga ina aljanna. To annabi ya ce aljannan nan ba za ku taba shiganta ba sai kun yi imani. Sannan kuma annabi ya ce wala tu'minu, ba za ku kuma taba yin imani ba hatta tahabbu, sai kun kaunci junanku. Sai annabi ya ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Shin bana shiryatar da ku, bana daura ku akan wani abin da in kuka aikata shi za ku kaunaci junanku ba? Sai annabi ya ce afshu salama bainakum, ku yada sallama a ainihin tsakaninku. Kaga babu ko shakka akan falala ta gama karewa a nan gurin. A ce kawai yin sallama za ta kai ka zuwa ga mene? Ku kaunaci junanku, kuma kaunan junanku zai ja ku zuwa ga samun mene? Aljanna. Ka gane wannan ko? Sannan daga cikin falalar wannan ainihin sallama din, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har ila yau al-Imam Bukhari da Muslim da suka ruwaito, annabi yake cewa akwai haƙoƙa guda 7 da musulmi yake da shi akan dan uwan shi wani musulmi. Da ya ambato da nan haƙoƙan daga ciki sai ce mene? Ka ainihin mishi sallama idan ka haɗu da shi. Idan ka haɗu dan uwanka kai mishi mene? Ka mishi ainihin sallama. Da haka tana da faloli masu ɗimbin yawa, amma waɗannan da muka ambata insha Allah ta'ala
ya ishe ka, da fatar Allah madaukin sarki ya samu dace. Na'am. Ya shi a ɗazu ka ɗan fara yin wata magana to kamar baka ƙare ki ba. Shine yanayin yadda ake yin sallama. Yawwa, to yadda ake yin sallama gaskiya abin da malamai suka ambata shine idan ka zo za ka yi ma ɗan uwanka sallama, kai da za ka fara to ka ce assalamu alaikum. Ka gane wannan ko? Assalamu alaikum. Kai kuma za ka ansa suka ce wa alaikumus salamu. Ya tabbata shi ma hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce yayin da Allah ta'ala ya halicci annabi Adam, sai Allah ya ce ya je ya samu wasu taro na ainihin mala'iku. Ka gane wannan ko? Ya je ya gaishe su, abinda suka amsa mishi da shi to wannan shi zaman to gaisuwa tsakanin 'ya'yan annabi Adam. Haka annabi Adam ya tashi zuwa ya je sai ya samu wannan mala'iku sai ce assalamu alaikum, su kuma da suka tashi suka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Annabi ce sai suka ƙara da wa rahmatullahi. Don haka wannan shine lafazi, duk da akwai salamun alaikum, assalamu alaikum. Ka san akwai dama daga cikin mutane da suke yin wata irin sallama wanda ba ta da asali a addini. Shine ka dana mutum ka ce salamu alaikum, wannan ba sallama ba ce. Salamu alaikum ta ma muka ma da Hausa, ka kwatanta ka gani assalamu alaikum da kuma salamu alaikum, da Allah ko a daɗi ma wanne fi daɗi. Aga assalamu alaikum da kuma ta fi daidai da kan ta fi kama da larabci ma. Salamu alaikum ya fi kama da Hausa. Don haka insha Allah ta'ala wannan shine lafazin da ka yi amfani da shi wajen yin sallama din. To alhamdulillah. Ya shi al'amari na gaba dangane da ita sallamar, ya ladubban sallama yake misali wanda mutum zai yi kafin ya yi ta, ko kuma shi in an mai yanayin da ladubban sallama. To daga cikin ladubban sallama annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ma annabi ya ce babba zai ma karami shi zai ma babba sallama, yan kaɗan su ma masu yawa sallama, wanda yake tafiya shi zai ma na zaune sallama, wanda yake kan abin hawa shi zai ma wanda yake zaune mene sallama. Wannan shine abin da ainihin hadithin ya zo da shi. Ka gane wannan ko? To amma duk da zamu zo mata suna ma maza sallama, maza suna mata sallama, ta da yanzu za ka zo ka haɗu da wata akan hanya. To a nan gudun haka dai hadithin bai zo da maganar cewa mace ta fara ma namiji sallama ba. To amma tsakanin mace da namiji in ka fahimci waɗancan hadithan guda, wannan hadithin da muka ambata yanzu na cewa ƙarami ya ma babba, masu yawa sai ma ƴan kaɗan sai masu yawa, to tsakanin mace da namiji wane ne oga? To kaga kenan ashe mace zai ta fara ma namiji mene sallama. Kuma akwai nau'i na duk malamai sun ambaci cewar namiji zai iya mace sallama ko ba zai iya mata ba, sai suka ce in dai akwai aminci daga fitina zai iya mata. To amma haka amincin zamanto ya dan samu, akwai raguwar nau'i na akwai ma'ana karancin samun ainihin fitina tsakanin a ce namiji fara ma mace sallama ko mace ta fara ma namiji sallama. Kaga mace ta fara ma namiji mene sallama, insha Allah ta'ala ina sa ran mu za a samu wani abun nan, wani nau'i na damuwa a wannan yanayin da muke ciki. Amma ya zama to akwai damuwa gaskiya zai iya sababar da wani fitina, to gaskiya a yi haƙuri kawai ne mafi zama a wani. To ya shai a cikin yanayin nan da muke zaune muna zamantakewa da waɗanda ba musulmi ba. Dangane dai da musulmi na san ya halatta ma ga shi ka ambata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da ma a rinka yaɗa sallama. To amma hakan ya game har da waɗanda ba musulmi ba, misali kamar yadda muke zamantakewa da su, mutum musulmi zai iya musu sallama, ko kuma su in tunda sun ga muna mu junan mu sallama sai shi ma ya ɗori ɗabi'ar yin sallama gare mu, to ya al'amarin namu zai karki. To wannan shi ma akwai hadisi ya karar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabda'ul yahuda wal nasara bis salam, kar ku fara ma yahuda ko kuma kristoci sallama. Haka a matsayinka na musulmi ba za ka yi ma ba yahudi ko kuma kirista sallama ba. Dama ba ma guje magana yi sallama ba ta so ba. Yanzu ana magana akan ba yahudi ne ko kuma wani kirista, amma ba ma guje dama me kai mishi sallama. An gano wannan shi ne wanda shi bai da addini ga baki ɗaya. Galibi kasan yahuda da kiristoci suna
denying din a rika ce musu arna su ba sai da rika ce musu arna ba sabida to su a gurin su in za a ce arne to in akwai inda ma ya kamata a ce ma arne su a fahimtar su shine ba ma guji shine wanda bai da addini amma kam arna kam arna a Yahudawa da Kiristoci suke to amma in suka yi maka sallama su Yahudawa da Kiristoci in suka yi maka aka ce kakkai musu sallama ka gano na ko kaga ba ma guji kaga magana shi wata taso ba kenan shi yana can gefe to amma da shi zai maka sallama lafiyayyen sallama ya ce assalamu alaikum zaka ansa ko zaka ansa ba zaka amsa insha Allah ta'ala an gane amma kai kan ba zaka fara mishi sallama ba ka gano na ko to amma kuma akwai wata mugun sallama da suke yi musamman a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zo sai mutum ya samu zai ce assalamu alaikum to a nan gurin annabi ce idan suka muku irin wannan sallama sai ka ce wa alaikum ka gani wa alaikum in suka muku wannan mugun sallama sai ka ce wa alaikum mana mutuwa ta tabbata a kanku shine wannan to sai ka ce kuma haka shine wannan insha Allah ta'ala amma dai ba fara musu sallama gaskiya to insha Allah to ya shai dangane da yara waɗanda suke ƙanana da ba su balaga ba ko kuma ba su girma ba yana a kaina in na haɗu da su na gansu da yawa kasantuwa ni kaɗai ne na musu sallama ƙwarai da gaske al'amari sosai mako ai wannan yana daga cikin abin da ma galibi yanzu ba maraya shi Anas dan Malik ne yazo wucewa ga yara suna wasa ya ce assalamu alaikum sai nake mamaki yara kun ce annabi yana mu yara ƙananan sallama annabi yana mu yara sallama ka gano wannan ko ka kuma ka lura da wannan yanzu galibi yanzu ba ma ra'ayi wannan ainihin sunna din mu kan akwai iya faɗin ahlus sunna salafiyya amma wallahi kananan waɗannan abin da muke ganin su muke raina su ba karamin suna da matukar ainihin kima da muhimmanci a rayuwar mu rika yada waɗannan abubuwa yan yaran da ke karantawa yan nursery yan aji ɗayan nan a islamiyya ko abu ko in ka haɗu da su ka ce assalamu alaikum wanda zai ƙara danƙon ƙauna da soyayya tsakaninka da su kuma daga ai mun gabatar ko amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ku kaunaci sunan ku ba sai kun yada sallama to daga ciki har illa yau akwai abin da kamata na gabatar a can baya shine annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan hadisin da na kawo da yace ku ciyar da abinci ku yi sallama annabi yace ka yi sallama ga wanda ka sani da ma wanda baka sani ba kai sallama da wanda ka sani da wanda baka sani ba wai sai wanda ka sani kadai ba ko ka san mutum ko baka san shi ba kurin buga mishi ne sallama wannan zai samu natsuwa da aminci da kai ka gano wannan ko yanzu galibi yana daga cikin alamun tashin alkiyama shine a waye gari ko sallama sai wanda ka sani kuma yanzu galibi abin da ke faruwa ke dan haka duk inda ka haɗu da mutum kawai kai tsaye ya mishi sallama shine zaman ka lafiya kuma da Allah ina so musulmi su kwatanta wannan da Allah su dauki wani lokaci su ainihin dauki wannan ainihin sunnar su yaɗa ta ka sha mamaki wallahi sai mun samu aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakaninmu Allah madaukin sarki ya datar da mu na amin ya shaik muna godiya Allah ya saka da alkhairi amin abu na karke da zan so malam yayi shine akwai waɗanda zaka ga wato suna da ɗabi'a irin ta ƙin yin sallama da gangan kuma musamman ma in an kira su a waya sai ka ji mutum yana hello a daidai lokacin da ko da ka mai sallama sai ya ji nauyi ko kuma ya ji abin ba zai iya amsawa ba to a daidai nan nake so ya shage dan kalli al'umma ga baki daya ya jawo hankalinsu dangane da al'amarin da ya shafi ita wannan sallaman a ɗaukaci saboda mu ƙara samun amfani daga abin da yake koyarwa ce irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daidai bane gaskiya a matsayinka na musulmi kuma wanda kake da'awar cewa kai ahlus sunna ne musamman ko kuma ka ƙara ma ka ce kai salafiyya ne musamman ba daidai bane ya zamanto ba ka yin sallama ko kuma ya maka sallama ki ansa ko kuma da makamancin haka abin da yake daidai shine gaskiya mu yaɗa sallama tsakanin wannan shine zaman lafiya wato da mun san irin abin da ke cikin yin sallama ko wallahi tallahi da ba sai baka bukata a zo a ce maka ai maka wazi cewa da Allah mana karka yin sallama kai da kanka zaka gane cewa a'a ya sallama ne ya kamata karka yin ta ka gane wannan ko saboda ba abin da za ta samu mana a cikin musulmi zaman lafiya ba wai sallama duk abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya umarni da shi wallahi idan ka yi shi ba abin da ke cikin yin wannan abin sai zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana yanzu ka dauki halin da muke fama da shi musamman mu mutanen Najeriya musamman mu mutanen da na arewaci wallahi da za mu yi practicing din yin sallama kawai mu ɗauki wani lokaci insha Allah ta'ala sai kaga sauyi sai kaga canji
haka ba daidai bane ya zama to baka ainihin yin ta. Kuma kamar yadda ka faɗi cewa a kira ka a waya shine ka ansa kanka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bari ka mai promoting din wannan, musamman ƙarin nan da kake ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bari ka yawanta yin ainihin wannan, amma kai wannan insha Allah ta'ala sai ga mun samu zaman lafiya da aminci da wadata da kwanciyar hankali. Allah madaukin sarki ya samu dace. Amin. To jama'ar musulmi, mun zo karken wannan shiri, wanda kuma muna yi wa malam godiya da irin wannan daman da ya bamu, da fatan in mun zo neman irin wannan insha Allah ta'ala za mu samu. To Allah ta'ala ya kai mu insha Allah ta'ala. To mun gode ya shaita. Ta wassalamu Jama'ar alaikum. musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.